To fa yanzu Ali Suwaga ya fito ya yi kaca-kaca da DSS bayan zargin kashe babban malamin addini Sheikh Sani Halifa. Don ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa yanzu ya kai kimanin wata 4 da kamawa, wanda a baya jami'an DSS suka yi zargin cewar yana da hannu a cikin wani yunkurin juyin mulki da aka so a yi a ƙasar nan tamu Najeriya. Amma kuma daga baya sai aka fahimci cewar lallai bai da hannu, wanda kuma tun a wancan lokaci ya kamata a ce jami'an DSS sun saki wannan malamin addini ya dawo cikin iyalansa ba tare da wani ɓata lokaci ba. To amma mu kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, kowa Allah yake ya samu wata 'yar dama ya cutar da ɗan uwansa. Amma in ba haka ba, babu yadda za a yi tsoho irin wannan ɗan kimanin shekaru 70, wanda yanzu ƙarfinsa ya riga ya ƙare, wanda yanzu tafiya ma za ka ga da ƙyar wannan tsoho yake yi, wanda inda ce wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana girmama dokar ƙasa kuma tana girmama dokar addinin musulunci, ni wannan tsoho ina tabbatar babu yadda za a iya yi a kama shi. Na farko dai yanzu gwamnati ma, ko da aikin gwamnati ake ɗauka yanzu ba za a iya ɗaukar wannan tsoho ba, saboda an san shekaru sun riga sun ja. Shi yanzu irin wannan tsoho in dai ba aikin Allah da manzansa ba, to babu wani aiki da za a iya ɗaukar sa ya zo ya yi. To amma kuma saboda tsabar rashin imani, wai haka yanzu DSS suka kama wannan tsoho kuma suka dinga dukansa, wani ana tunanin wannan dukan da suka yi masa da diyar da ya sa kenan ya rasa rayuwarsa. Idan ba ku manta ba, ko tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai haka DSS suka kama shi, inda suka ci gaba da dukansa, wanda a ƙarshe har suka fasa hancinsa tun a kwanakin baya. A wannan lokaci kuma hankalin iyalansa ya tashi, inda suka shiga suka fita domin su tabbatar sun karɓi tsohon gwamnan Kaduna a hannun DSS, domin shi ma kar ta zo a kashe shi kamar yadda aka yi ma wannan malami. To amma kuma a lokacin DSS ba su bada belinsa ba, wanda kuma aka ce lallai idan ba za su ba da belinsa ba, to lallai su kokari su mai kashi kotu, domin babu wanda ya fi karfin hukuma in an same shi da laifin da ake tuhumarsa a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Sannan shi kanshi wannan tsoho, lalle abinda iyalansa suka ce kenan, shi ma in ana zargin ya juyin mulki ne, to a mika shi kotu domin a tabbatar da abin da ya aikata a yanke mishi hukunci. To amma kuma su jami'an DSS har yanzu sun ƙi su kai wannan tsoho kotu. Sannan kuma shi yasa mutane su kuma suke ta fitowa suke ta kalubalantar su, inda ma wasu suke fitowa kuru-kuru suna zagin su, wanda kuma kowa san cewa ƙasar nan tamu Najeriya da ka fito kai magana ɗaya in dai ba mai daɗi ce ba, cikin awa 24 inda kake lallai za a iya cafko ka a kama ka. Shi kanshi wannan jarumi Ali Suwaga, kowa san cewa da a ƙasar nan tamu Najeriya ba a taɓa samun wani jarumi ba wanda kwata-kwata bai tsoro, wanda lalle idan ka gaya mishi magana ɗaya zai gaya ma 10, kuma ko ka kai girman waɗe ne in dai gaskiya ce ta zo, Ali Suwaga zai gaya maka ita. Sai dai in ka ga dama in ka kama shi ka haɗe shi, lalle shi ba abin da ya sha mai kai, saboda dai ya san akan gaskiya yake. Kuma Ali Suwaga dan gwagwarmaya ne, wanda ya ce lalle ko da an harbe shi to lalle wasu za su iya biyowa bayansa. Idan ba ku manta ba, akwai wani dan gwagwarmaya wanda ake kira Dadiyata, wanda kuma shi dan asalin jihar Kaduna ne, wanda shi ma sai diyar wannan gwagwarmaya da yake ko da wani lokaci a kafafen sada zumunta, lalle wasu mutane suka zo da bakaken kaya da wata bakar mota, inda kuma suka sanya likafi a ƙarshe suka kama shi, wanda yanzu shekaru 7 kenan an yi bincike, amma har yanzu ba tabbatar da inda wannan Dadiyata yake ba, inda wasu suka ba da cewa lalle Dadiyata ya riga ya mutu, tunda lalle ba a gan shi ba. Wasu kuma suka ce a'a, Dadiyata bai mutu ba, domin ai idan mutum ya mutu lalle ana iya ganin gawansa, wanda kuma da an ga gawansa kaga sai a ɗauko a kawo ma iyalansa su yi masa sallah, wanda daga wannan lokaci kaga sai haƙura. Amma ana ganin dai lalle akwai dai inda aka yi Dadiyata sanin gaibu sai dai Allah. To shi yasa shi Ali Suwaga da dama mutane sukan fito sukan ba shawara lalle irin wannan gwagwarmaya ya rage ta, tunda mutane yanzu ba gaskiya ce a gaban su ba, kuma duk inda yake gani yake ba wai ƙasar Saudiya ba, ko da bangon duniya na farko yake, to lalle za a iya zo a kawo shi a hukunta shi, domin da dama akwai ƴan gwagwarmaya ire-iren sa, wanda ma har wata budurwa wanda ta fito ta magana kan wani ɗan siyasa, ita ma tana ƙasar Saudiya, amma tun daga Najeriya jami'an DSS suka hau jirgin sama, inda aka je aka ɗauko ta kyauta aka kawo ta nan ƙasar tamu Najeriya, kuma a ƙarshe aka kai ta gidan yari aka daure ta. Ko ba wani abu ne ya ja mata wannan matsala ba, dan ta fito kawai ta faɗi gaskiya, ba kuma laifi ne ta aikata ba. Abin da zai baka haushi shine wai mu ƙasar nan tamu Najeriya ana so ne a zauna kawai cikin duhu cikin jahilci, duk abin da shugaba zai yi kar wani ya fito ya faɗa mai gaskiya, wanda kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai idan ana so a zauna haka shine in lokacin zaɓe yayi, lalle shugabannin nan su tsaya sanar duk wanda suka ga dama, to kaga shikenan an zauna lafiya. Talakawa kaga ba su ƙara shiga harkar su ba. To amma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce shi shugaba
ya fito ya gama kuskuren ka, kai kuma in ka fito ka gama kuskure sai ya amfani da karfin mulki ya ce zai kama ka, wanda kuma kowa san cewa kasashen da suka ci gaba kwata ba a yin haka. In ka fito ka faɗi gaskiya a kama ka, wanda mu a nan kasar tamu Najeriya kowa san mulkin demokradiyya ne kuma a dokar kasa kana da yanci ka fito ka faɗi albarkacin bakin ka. To amma mu yanzu wannan mulki da muke ciki kira da mu ana so a juye da shi ya zama mulkin soja, wanda baka saka fito ka faɗi albarkacin bakin ka ba, wanda kuma ko kasar Niger inda ake mulkin soja lalle wani lokaci idan sun ga abin da ba daidai ba sukan fito su ga mu shugaban kasa lalle abin da yake kuskure ne, kuma General Chani sai ga karɓi wannan gyara ba da wani ɓata lokaci ba. To amma mu a yanzu a nan Najeriya sai ka ga idan ka fito ka faɗi kuskuren shugaba da ke yanke ne za ka ga an kama ka an ci mutuncin ka, wani lokaci ma sai ga an kai mutum gidan yari shekara 3 ko shekara 4 dan kawai ya fito ya faɗi gaskiya. Wani kuma idan an kama shi ma a ƙarshe sai ga an halakar da shi an rasa inda kai shi. Dan ba ku manta ba cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, haka matar shugaban ƙasa Aisha Buhari lalle dan wani yaro ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa ta sa aka kamo shi, inda aka dinga duka yaron nan ana kwalar da shi, wanda a wannan lokaci da Aisha Buhari ta ce lalle za su shiga shari'a da wannan yaro da iyayen yaron, wanda kuma ya ta tabbatar an daura wannan yaro. Amma a wancan lokaci talakawan kasa suka fito suka yi mata ca, inda suka ce lalle girman ta ya zama girman banda a matsayin ta na dattijuwa, wannan yaron dan jikanta ne, wanda kuma ita ko da ganin ta wani ma zai cuce ta zai ci wannan yaron lalle za ta iya tsaya masa. To amma kuma a ce yanzu ita ce za ta tsaya tana faɗa da shi, lalle hakan bai dace ba, wanda a ƙarshe ta ji kunya ta ce ta yafe mu wannan yaro cikin gauga ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah yan arewacin Najeriya tambaya nake, wai da gaske ne hukumar DSS sun kashe Sheikh Sani Yahaya Zaria, sun kai Sheikh Khalifa Sani Zaria? Wai da gaske ne ko kuma faɗa ne? Yanzu nake zuwa nake hawa labarai, wallahi nake samun labarai, idan ba nake samun labarai nake ganin ana yada jita-jitan cewa wai DSS wulakantattu, ebabbu, tsinannu, masu yi wa ƙasar Amerika aiki da kuma ƙasar Isra'ila aiki, wai sun kashe babban malami na ɗariƙa wanda babu ruwansa da komai bayan kama sa da suka yi, ba magana kai shi kotu, ba magana komai. Wai dan girman Allah mu 'yan arewacin Najeriya ina hankalinmu, ina tunaninmu, ina manya-manyan malaman ɗariƙa, ina ɗan gidan Sheikh Tahiru Bauchi wanda aka ɗaura a madadin shi, ina Sheikh Makari wanda suke bibiyan na gidan ɗariƙa, ina na ɓangaren kabara na Kano kenan. Wai dan girman Allah me amfanin ku a ce tun da aka kama bawan Allah nan ba ku duk ƙarfin da kuke da shi da duk yawan da muke da shi, a ce wai ba a samu dama an je ma an gansa ba, sai dai a ce za a kashi kotu a go kotu a zauna shi yana cin a tsare saboda kawai ana zargin cewa ana sa ran wai ya karɓi kuɗi. Ba fa ma an tabbatar bane fa, bai ma san wani kuɗi aka bashi bane saboda juyin mulki. Yanzu juyin mulki ya fi rayuwar 'yan Najeriya da ake kashewa. Juyin mulki ya fi rayuwar 'yan Sokoto da 'yan Maiduguri da 'yan Kano da 'yan Zaria da 'yan Kaduna wayanda ake biya ake kashewa. Juyin mulki ya fi wannan. Yanzu tsakani da girman Allah da irin mulkin da ake yi mana a arewacin Najeriya, wallahi azun gwara a yi juyin mulki, gwara a yi juyin mulki sau dubu. Da irin kashe-kashen da muke gani a arewacin Najeriya, wallahi muna alfahari da juyin mulki, kuma muna addu'a, muna kwana, muna gaya wa Allah, muna kuka akan cewa Allah ka sanadiyar da za a yi juyin mulki. In dai rasuwar Sheikh Sani Khalifa Sani Zaria ta tabbata, na rantse da girman Allah DSS sai wajen zama ya gagare ku a arewacin Najeriya. Na rantse da girman Allah kamar yadda aka kori yan SAS na wancan karan, wallahi sai kun kasa nadiyar ku. Wannan yana nuna cewa da yawan mu da malamanmu da mu 'yan arewacin Najeriya ba mu da amfani. Wannan yana nuna cewa ba mu san me muke yi ba. Za a iya tsintar malamanmu a kashe, an kashe banza ba abin da za a yi. Yanzu dan girman Allah a ce duk karfin da muke da shi, duk yawan da muke da shi, duk faɗan da muke da shi, duk lauyoyin da muke da su, duk sarakunan da muke da su, duk mataimakin shugaban ƙasa da muke da shi, duk abubuwan da muke da shi, muna ji muna gani malamin nan a ce an kai shi lahira, kuma DSS wulakantattu, tsinannu ne suka kama ya saka shi a daidai lokacin da ga su Bello Turji can a jeji, 'ya'yan tsiya sun ki zuwa su komai da shi, ga 'yan Boko Haram can suna tayar da garuruwa, suna kashe kowa, suna yankawa, an ki ayi komai a shi. Me amfanin gwamnoninmu na arewacin Najeriya? In dai ta tabbata Sheikh Sani Khalifa Zaria, Allah wa'annan mutanen sun shahadatar da shi, wallahi gwamnoninmu ba ku da albarka. Ba mu ga amfanin ku ba, kama daga APC din, daga NPP din, duk wani gwamna na arewacin Najeriya. In dai har ba za ku haɗa kai ku je ku ci kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya da sauranmu, gaskiya da sauranmu, gaskiya da sauranmu, wallahi yan dariƙa da sauranku,
wallahi yan tijaniya da sauranku, wallahi yan kadiriya da sauranmu, wallahi in dai wannan abin ya tabbata akan zargin juyin mulki wanda mu a wajen mu ma addu'a muke yi, ya fi mana mulkin siyasan nan, ya fi mana mulkin APC nan, ya fi mana mulkin wannan siyasar da ake kullun addu'a muke muna kuka Allah ya kawo mana canjin gwamnati ko da sojojin za su karɓi mulkin. In dai za su kawo mana saukin wannan kashe-kashe din, wallahi ya fi mana wannan abu. Amma a ce wulakantattu, tsinannu, ƴaƴan asara, ƴan DSS, ubangiji Allah tsine muku albarka, Allah ya kawo ƙarshen ku, Allah ya kawo wata masifar da za ta gama da ku, amma laifin mu ne. Allah ya sa mu dace.